MA Hausa TV domin al'umma ta ziyarci na Kalala wanda aka fi saninsa a cikin fim ɗin a Duniya ta cikin hirimmu na jaruman kannywood. Wacce nasara ka samu a harkarka ta fim? Akwai nasarori gaskiya, ai ba zan ma iya irga wannan nasarori. Na sai gida, na yi aure, an ban mota, an kuma bani mota, babur kwa ba a magana ba, kuma da dallahi industry mu sai gobe. Wanne ƙalubale ka samu farkon fara fim ɗinka? Wallahi ban samu wata matsala ba. Asali ne ina zama a tasha a rumfar gadagi, wani bawan Allah wanda ake kira da Falalu Dorayi ya zo inda zan iya wannan mu'amala, ya ranga tursasa ni, yau ya ja ni can, gobe ya ja ni can, jibi ya ja ni can. Sai na dinga ganin wannan wani irin ɓata lokaci ne, shi ya tilasta mun na shiga industry dan ban san harkar. Shaba zan ɗauke shi babur na kai shi can, na ga suwa ne, na kai shi can, na ga jarumai kaza. Wata rana kuma sai Allah yi aka zo wani fim baya ni na fara a duniya wanda aka haɗa ni da ni da Lawan Ahmad da Bili O mawaki. Da wannan fim ɗin ya fito ya kaji a ranka? Ni dama da yake ɗan tasha ne ni, da inda na je zan ji gayu. Allah ya biya wani mun ganka a wurin dum kana kaza kana. Haka abun ya burge ni, kuma da na je gida kai fim ɗin ma zuwa ne na nemo shi na je gida muka zauna da iyaye na muka kalla. Daga sun ban gudunmuwa ba sai wani aibata na ba. Kaga har yanzu ina kan wannan shine abin da na sani. Fina-finanka nawa? Abin da yawa mutuwa ta je kasuwa, an ban ma shi a guda 50. Wanne sin ne ya fi baka wahala a fina-finan da ka yi? Wani fim ne labari na wanda muka fito a dan na sha wuya a wannan fim ɗin, sai wani fim sa'a da shi ma na sha wuya a wannan fim ɗin, ba zan manta da shi. Me yasa ana hawa mamin ɗin waƙa, kai me yasa baka fara ba? Ban fara ba, amma kwanan nan da ya musu bare kaza ne. Nan an yi ta ma mai sunana, ana gaba da sunana a waƙar ni da shi zai. Aktin ɗin da kake yi me yasa ka fi fitowa ɗan daba? Zaɓa ma akai ko kai ka zaɓa? Ganin kura za ta ci. In kana kallon mun ba kai mu'amala da mu ba za ka ɗauka ba ta gari ne. Sai kai mu'amala da mu za ka ga muna da good behavior da mu'amala da mu. Ba a yanke wa mutum hukunci in ba a yi mu'amala da mu. Jama'a suna ganin a gaske ma kai ɗan daba ne, haka ne? Ƙarya ne. Ai makaranta kowa da aji. Allah ya min halitta ta wayannan mutanen, amma an ba mu'amala kai da ni wajen lalari sai ka ɗauka ma yanka mutum nake sa a gaban shi.